duk wanda ka sani arewa wallahi da noma yake dogara. Akwai garuruwa da yawa da tun lokacin shagari da aka shiga aka yi musu aiki har yanzu ba su ma san gwamnati na mulki ba. Irin su bakalori da kake magana. Yawa irin su bakalori tun wancan lokaci shi ne ya ja musu ruwa har zuwa aka yi musu dan za ka ga bohol din su ma sai dai in bohol din da yan siyasa kai yanzu sai ya mutu ya bar wannan da aka yi. Saboda shekara 40. Ka gane so yanzu in banda dan solar light da dan bohol da ake kai ma kauye in yayi sa'a ma bai gwamnati ka yi ma wannan. So mu muna da aiki muna da sana'a mu da yau za a magance wannan harkar tsaro. Yanzu ka duba abun kunya abun bakin ciki irin yadda waɗannan gwamnoni suka taso gurin lokacin da suka shigo ai kusan dukansu one time sabbin zuwa ne kusan dukansu sabbin zuwa ne. Dama Matawallan ne inda ya zarce to shi ne zai zama siniya zai zama shugaban gwamnoni na Najeriya kila da sauransu to bai samu ya zarce ba saboda wasu sakaci da sauransu. Ka gane to yanzu da suka taso suka shigo sun taso gurum yau su ne America wurin mitin yau su ne ina ne Kaduna ana ta mitin muna ta ganin abin kamar da gaske muna ta bibiyar abin yau ina suke ina report din da suka ce ina ajandan da suka kafa mana arewa na ganin an samu zaman lahiya babu. Kowa yanzu ya kama gaba ne gashi yanzu nan da shekara guda siyasa za mu tunkara wannan abin sai ƙara kamari ya kai. Of course ana dan samun sa'a ana dan kashe wasu dan gungayen shugabanni da sauransu amma duk wannan bai hana mutanen nan su ci gaba da bala'in da suka yi ba. Ka gane so wannan abun kunya ne ga gwamnonin arewa abun kunya ne ga shugabanninmu abun kunya ne ga sarakuna kuma ba za mu daina waɗi ba kuma za mu ci gaba da waɗi kuma muna gaba ma kai